makomar Karima da Nana bayan Umar Hashim ya aure Hajiya Nafisa. Dukkanin wanda yake kallon shirin Izzar So ya san da cewa Karima ta kasance tana son Umar Hashim sosai, yayin da shi kansa Umar Hashim din ya kasance yana son ta sosai, duba da yanda ya mata alƙawari na cewa zai aure ta. Tabbas dukkanin wanda aka yi wannan alƙawari na cewa za a aure shi to tabbas ana son shi sosai. Sannan kuma Karima ta kasance ta yi fushi da Umar Hashim a kwanakin baya, amma daga baya sai ta haƙura. Sannan kuma shi Umar Hashim din ya kasance shi bai fushi da ita ba, saboda yana matuƙar santa, yayin da ko sanda ta dawo ba shi haƙuri akan fushin da ta yi da shi, ya nuna mata cewa ba damuwa, dama shi bai fushi da ita ba, yana sa a ransa ba za ta tafi ba, za ta dawo gare shi don saboda yana ji a jikinsa ba za ta gode shi ba. Yanzu kuma kwatsam sai muka ga hotuna suna yawo da bidiyo na cewa Umar Hashim ya aure Hajiya Nafisa, inda aka tabbatar mana da cewa wannan hotuna da bidiyo an yi shi ne a cikin shirin Izzar So. Ma'ana an yi wannan hotuna da bidiyon ne a lokacin da ake ɗaukar shirin Izzar So. A ɗaya ɓangaren kuma Nana ta kasance tana matuƙar son Umar Hashim ita ma, kuma sannan Umar Hashim ɗin shi da kansa ya san Nana tana matuƙar son sa, duk da cewa Umar Hashim bai fito ya mata alƙawari na cewa zai aure ta ba, amma dai tabbas mun san da cewa Nana tana matuƙar son Umar Hashim. Sai dai kuma ba mu da tabbas na cewa shin Umar Hashim shi ma yana son ta ne ko kuma dai shi baya son ta. Wannan ne dai har yanzu ba mu tabbatar ba a cikin shirin Izzar So. Amma sai dai mun san da cewa Umar Hashim ya sani cewa Nana tana matuƙar son sa, duk da irin wannan soyayya da wa'annan matan suke masa guda biyu, wato Karima da Nana. Sannan kuma ya kasance shi ma yana son Karima domin har yayi mata alƙawari na cewa zai aure ta. Duk da irin wannan alƙawari da ya musu, yanzu kuma kwatsam sai muka ji cewa sai muka ga bidiyo yana yawo da hotuna na Umar Hashim da Hajiya Nafisa, wanda hakan yake tabbatar da cewa sun yi aure ne fa. To ina makomar Karima da Nana kenan, su kuma ya za su yi kenan? Ma'ana su ba zai aure su ba kenan, ko kuma shin dai zai aure su ya zama kenan ya auri mata uku, ko kuma zai aure iya Karima ne ya kyale Nana? Lallai dai akwai alamun tambaya a cikin shirin Izzar So. Sannan kuma dukkan bincike da hasashe sun tabbatar mana da cewa Umar Hashim fa ɗa ne ga Alhaji Matawalle, wanda ya ɓata tun yana ƙarami, an neme shi ba a gan shi ba. Idan kuma hakan ta tabbata to Hajiya Nafisa ta kasance a matsayin kamar ƙanwarsa. Sai dai kuma gashi kafin bayyanar haka Umar Hashim ya aure ta. To menene makomar wannan auren nasu? Idan ta tabbata Umar Hashim ya kasance shine ɗan Alhaji Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami, to kenan ya aure ƙanwarsa kenan? Tabbas da akwai cakwakiya a wannan shiri. Shin kuna ga idan wannan shiri na Izzar So ya kare a haka, fim din nan yayi kyau kuwa? Tsawon wata da watanni da aka dauka ana kallon wannan shiri, shin shirin nan yayi kyau kuwa? Ya kasance Umar Hashim bai auri Karima ba sannan ya auri Hajiya Nafisa? Amma sai dai mun san in dai zai auri Hajiya Nafisa to tabbas sai dai in Hajiya Nafisa ta koma ga Allah, ko kuma dai a'a ya aure ta ne saboda yana jin kunyar Alhaji Matawalle, ba zai iya fitowa ya faɗa masa gaskiya ba na cewa baya son ta fa, saboda haka ne kawai zai haƙuri ya aure ta. Amma kuma Umar Hashim ya bayyana wa Hajiya Nafisa cewa in da kika ga na aure ki to tabbas ina da yaƙini a raina cewa insha Allah ke ce mafi alkhairi a tattare da ni. Sannan kuma yace da ita in kuma kika ga ban aure ki ba to tabbas ke ba mafi alkhairi bace a tattare da ni. Domin Umar Hashim din ya ce yana da yaƙini cewa insha Allah Allah baya ta masa gaskiya. Shi kuma ya kasance yana iya bakin kokarinsa don ganin ya kwatanta gaskiya. Shin masu kallo da sauraro, shin kun san ta yaya aka yi Umar Hashim ya aure Hajiya Nafisa? Ku biyo mu a cikin wannan shiri har ƙarshe domin jin ta yaya aka yi Umar Hashim ya aure Hajiya Nafisa. Sannan kuma bayan auren Hajiya Nafisa muna tabbacin cewa Alhaji Matawalle fa ya dawo da tsohuwar matarsa, wato Babar Hajara. Ma'ana ya dawo da ita ɗakinta, ta zama matarsa a karo na biyu. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin ta yaya aka yi wannan al'amari ya kasance. Bayan Alhaji Matawalle da tsohuwar matarsa sun yanke shawara na cewa za su kira shi su tambaye shi akan iyayensa, ma'ana za su kira shi su tambaye shi takaitaccen tarihin rayuwarsa. Suna so su san shin wane ne Umar Hashim, domin suna zargi na cewa ko dai shine ɗan nan nasu wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Bayan Umar Hashim ya amsa wannan kira, ya zo gidansu inda suka tambaye shi tarihin rayuwarsu, inda ya ba su tarihin rayuwarsu, amma sai dai bai bayyana musu cewa wannan malamin ba shine ainihin mahaifinsa ba. Domin a yanzu haka shi kansa Umar Hashim din yana jin kamar wannan malamin shine mahaifinsa, amma sai dai kuma a zahirin gaskiya wannan mutumin ba shine mahaifinsa ba. Bayan Umar Hashim ya ba su wannan tarihin ne, sai Alhaji Matawalle da matarsa suka yadda cewa Umar Hashim ba shine ɗansu ba, amma kuma a zahirin gaskiya Umar Hashim shine ɗansa. Nan gaba kaɗan a cikin wannan shirin na Izzar So za ta bayyana cewa Umar Hashim ɗansu ne, amma su kuma ba su sani ba. Bayan hakan ne ta faru, sai Alhaji Matawalle ya ce to shikenan yanzu ka shirya, zan baka auren Hajiya Nafisa, saboda haka ka je ka turo magabatanka domin a zo a yi maganar aure. Duk da cewa Umar Hashim baya son Hajiya Nafisa a zahirin gaskiya, soyayya irin ta aure, amma sai dai
ya nuna Alhaji Matawalle cewa kamar yana son ta, sai amsa masa da to, inda ya je ya gayyato iyayensa, inda ya je turo iyayensa suka zo suka magana akan auren su. Bayan an yi wannan magana ne sai aka sa rana ɗaya, inda Alhaji Matawalle ce zai dawo da matarsa wato Babar Hajara a ranar da za a ɗaura auren su da Umar Hashim. Bayan an sa rana ɗaya ne auren Umar Hashim da kuma dawo da matarsa, Alhaji Matawalle zai dawo da tsohuwar matarsa Babar Hajara duk a rana ɗaya da auren da Umar Hashim zai yi da Hajiya Nafisa. Yayin da Alhaji Matawalle ya kasance sai ya sa rana gajera, ma'ana bai sa rana doguwa ba. Nan take rana ta yi aka zo aka ɗaura auren Umar Hashim da Alhaji Matawalle, ma'ana aka ɗaura auren Umar Hashim da Hajiya Nafisa. Sannan kuma Alhaji Matawalle ya dawo da tsohuwar matarsa. Yayin da Hajiya Sara ta cika da bakin ciki, matar Alhaji Matawalle ta yanzu Hajiya Sara mara mutuncin nan ta cika da bakin ciki. Yayin da Hajiya Sara ta kasance tana cike da bakin ciki, inda har aka yi tarar aka tashi fuskarta ta murtuke ba ta alamun dariya. Kai da ganin ta ka san ba imani a wannan guri. Yayin da duk iya kokarinta na ɓoye bakin cikinta sai da Alhaji Matawalle ya fahimci wani abu. Bayan an sha fatiya ne an watse, kowa da kowa ya tafi gidansa, inda ake kokarin ɗaukar amarya a kai ta ɗakin mijinta, ma'ana ana kokarin ɗaukar Hajiya Nafisa a kai ta gidan Umar Hashim. A nan ne fa Karima da Nana suka haɗa baki, inda suka haɗa wani kulla-kulla. Yayin da sun sa a ran cewa ko ta mutu ko ta yi rai, ba za su taɓa yadda Umar Hashim ya zauna da wannan mata ba, inda suka sa a ran cewa tunda su ya fara yi wa alƙawari zai aure su. Inda na ta ce tunda ke aka fara yi alƙawari za a aure ki, to insha Allahu sai dai ya kasance ke za a fara aura. Daga nan ne Karima da Nana suka yanke shawarar cewa za su je su samu Alhaji Matawalle su bayyana masa cewa ta tabbata fa Umar Hashim ɗansa ne wanda ya bata, wanda yake ta nema shekara da shekaru, ma'ana wanda ya bata tun yana ɗan ƙarami. Daga nan kuma sai suka yanke wannan shawara, inda ba su nufi ko ina ba sai gidan Alhaji Matawalle. Yayin da suna zuwa ake musu iso suka je gurinsa, inda suka faɗa masa wannan, sannan kuma suka tabbatar masa da wasu maganganu. A yayin da Karima da Nana suke faɗa wa Alhaji Matawalle wannan maganganu, a wannan lokacin kuma an kasance an tafi kai amarya ɗakin mijinta. Kwatsam kuma sai Alhaji Matawalle ya ji wannan bayani, yayin da kuma ya tunani cewa yanzu haka fa yarsa Hajiya Nafisa, ma'ana yarsa Nafisa tana kan hanyar zuwa ɗakin mijinta, sannan kuma mijin nata fa yayanta ne, wato ya kasance ɗan uwanta ne. Inda nan take yayi waya cewa a dakatar da su, a da su gida, akwai wasu tambayoyin da yake so yayi musu. Inda aka dawo da su gida, ana da su gida, nan take Alhaji Matawalle ya yanke shawarar cewa an fasa kai amarya ɗakin mijinta a yau, a bari sai dai zuwa wani lokaci. Inda ya tabbatar da cewa sai yayi bincike, domin yana so ya san asalin wani labari, yana so ya tabbatar wani sahihancin labari shin gaske ne ko ba haka bane ba. Yayin da nan take aka bi umarnin Alhaji Matawalle, inda aka fasa kai amarya ɗakin mijinta. Ina ma Ubangiji zai karɓi roƙona a ce kai ne ɗan Matawalle wanda ya ɓata. Bayan Baɗa Yaji ya faɗa wa Umar Hashim haka, sai Umar Hashim ya ce, yayin da Umar Hashim ya kalli Baɗa Yaji inda yake cewa, amma to kai me yasa kake so hakan ya kasance? Ina nufin mene fa'idar yin hakan?
Sai baɗe yaji ya ce hakan ne zai ladabtar da Hajiya Nafisa, sannan kuma zai koya wa Hajiya Sara hankali. Na tabbata kai ma za ka so haka, domin baka da burin da ya wuce kamar ka ga Hajiya Sara da Hajiya Nafisa sun yi hankali sun koma ga Allah. Sannan kuma hakan ne zai baka damar komawa ka auri wacce kake so, wato Karima. Domin idan hakan ya kasance, kaga kenan Hajiya Nafisa ta koma kanwarka, kaga shikenan baka da damar auren kanwarka. Na san kai ma za ka so haka, ko ya kace? Sai Umar Hashim ya yi murmushi yayin da har sai da haƙorinsa ya fito, inda yake cewa tabbas a rayuwata ina so in ga Hajiya Nafisa da Hajiya Sara sun yi hankali, amma kuma sai da wani hanzari ba gudu ba. Ka san fa ina da iyaye. Ta yaya mutumin da yake da uwa da uba kuma zai kasance ɗa ga wani wanda yake can daban? A hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Yayin da baɗe yaji ya yi murmushi inda yake cewa Umar Hashim kenan, kafa ka manta da baɗe yaji kake magana, sannan kuma na san komai da tare da rayuwarka. Ba abin da za ka ɓoye min, domin dukkan wani abin da kake tunanin ɓoyewa na fi riga na san shi, na san rayuwarka, na san waye kai. Kafa ka manta tun kana ƙarami muke tare da kai. Ta yaya za ka yi tunanin za ka iya ɓoye min wani abu wanda ya danganci rayuwarka? Ai ka san ba zai yiwu ba. Sai Umar Hashim ya yi dariya yake cewa au na manta fa, ashe kai ne ba wani ba. Sannan sai ya ƙara da cewa gaskiya a rayuwata ina so in kasance yaya ga wannan yarinyar, wato Hajara wacce ta shigo yanzu, wato kanwar Hajiya Nafisa. Gaskiya ta shiga raina, kun ban da burin da ya wuce in zama wa a gare ta. Allah ya tabbatar da wannan al'amarin, Allah ya sa hakan ya kasance, domin ni kaina zan yi murna sosai. Sai baɗe yaji ya ce kwantar da hankalinka, insha Allah hakan ne ma zai kasance, domin na ga alamu a tattare da rayuwarka da kuma rayuwar Alhaji Matawalle, musamman ma wannan yarinya da ta zo. Sai na ga halinku da nata ya zama ɗaya, sannan kuma ita kanta ba ta da raini kamar dai kai ma baka yadda a raina ka ba, sannan kuma ita ma ta kasance mace mai gaskiya da ganin alamunta. Sai Umar Hashim ya ce to Allah tabbatar mana da alkhairi. Sai baɗe yaji ya ce ni kuma zan iya bakin kokarina don tabbatar da asalinka, don tabbatar da cewa shin Alhaji Matawalle mahaifinka ne ko ba mahaifinka ba. Insha Allah zan yi kokarin tabbatar da haka, domin gashi ma mahaifiyar Hajara kamar yadda take faɗa, tun kafin ta ganka ido da ido ka shiga ranta, har take kiran ka da zaki. Gaskiya a bisa ga dukkan alamu da akwai alamun nasara. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Umar Hashim ya ce amin. Suna cikin yin wannan hirar ne mai daɗi, kwatsam sai ga Nana ta shigo cikin firgici da tashin hankali. Yayin da ta shigo ko sallama babu, inda take ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayin da Umar Hashim ya ganta a cikin wannan hali sai shiga firgici shi ma, inda yake tambayar ta me yake faruwa ne. Sai Nana ta yi shiru, sai Umar Hashim yake cewa kinga dan Allah ki natsu ki min bayani me yake faruwa. Kin zo babu sallama sannan kuma kina ta kuka, gashi kuma kin ki mana bayanin me yake faruwa. Dan Allah ki faɗa mana me yake faruwa. Sai Nana ta buɗe baki take cewa ta faɗi ta mutu, inda take ta maimaita wannan kalaman a bakinta. Sai Umar Hashim ya ce kinga dan Allah natsu ki mana bayanin me yake faruwa. Sai baɗa yaji wanda suke tare da Umar Hashim yake cewa wace ce ta faɗi ta mutu, ki mana bayani dan Allah mu fahimta. Sai ta ce Karima ce ta faɗi, yanzu haka tana can mutane sun kewaye ta. Daga jin haka Umar Hashim bai wata ba sai ya nufi bakin kofa da sauri, yayin da baɗa yaji ya bi shi inda suka buɗe kofa. Cikin tashin hankali suka fito daga ofis ɗin inda suka nufi harabar kamfanin inda aka ce Karima ta faɗi. Umar Hashim tun daga nesa yake hango da dazin ma'aikatan kamfanin sun kewaye Karima. Nan take Umar Hashim ya ƙara sauri, inda ya ƙaraso sai jama'a suka bubbuɗe masa hanya, inda har sai da ya ƙarasa gurin Karima inda take kwance a sume ba ta cikin hayyacinta. Sai Umar Hashim ya shiga tashin hankali, inda nan take Umar Hashim ya umarci wasu mata wanda suka kewaye ta suna ta salati suna kuka, kama ta hamsa ta a mota mu kai ta asibiti, ku yi sauri. Sai wata daga cikin ma'aikatan take cewa Umar Hashim kafin bata kan mu lokaci, domin Karima ta riga da ta mutu, ko mun je asibiti ba abin da za su iya. Sai Umar Hashim ya dalla mata harara inda yake cewa baki zaki tabbatar da haka ba, likitoci ne su tabbatar da haka. Nan take suka bi umarni suka dauki Karima suka sata a mota, yayin da mai gadin ma'aikatan ya bude musu kofa suka fito suka nufi titi. Yayin da Umar Hashim ya hau titi yana ta tsala gudu bai nufi ko ina ba sai asibiti. Suna zuwa sai likitoci sai karɓe su, inda aka sa Karima a cikin ɗakin gwaji, yayin da aka umarci su Umar Hashim da su jira a waje. Yayin da su Umar Hashim suka tsaya suna jiran sakamako, suna jira su ji me likitoci za su fito su faɗa musu. Bayan sun yi jira na wasu 'yan lokuta ne sai wani likita ya fito. Sai su Umar Hashim suka yi sauri suka miƙe inda suka nufe shi, suna jira ya faɗa musu ba'asi, suna jira su ji ba'asin me yake faruwa ne da Karima. Sai likita ya yi shiru yana kallon su yayin da ya ƙice musu komai. Nan take sai Umar Hashim ya buɗe baki yake tambayar likita dan Allah me yake faruwa, kai mana bayani mana mu fahimta.
Ka tsaya ka yi shiru kuma sannan baka ce komai ba, don Allah kai mana bayani me yake faruwa ne da ita, tana ina, wani hali take ciki a yanzu, don Allah kai mana bayani mana. Sai likita ya masa bayani kamar haka, inda yake cewa ina iyalanta, wane ne dan uwanta anan, inda Umar Hashim ya katse shi da cewa kaga ni nan ni ne mijinta domin ni ne zan aure ta. Kai mun bayani me yake faruwa. Sai likita ya fara bayani kamar haka, gaskiya rayuwar wannan baiwar Allah tana cikin wani hali, domin a yanzu haka zancen da nake muku bincikenmu ya nuna mana cewa an bata poison ne, wato guba ta sha, sannan kuma an yi haka ne da niyya a kashe ta, domin a yanzu haka rayuwar tana cikin wani hali, daga yanzu zuwa koyaushe za a iya rasa ta. Kawai dai abin da muke bukata a gurin ku ci gaba da mata addu'a, amma gaskiya ina mai tabbatar muku da cewa ba lalle ta miƙe ba, sai dai kuma nufin Allah, ba mu san abin da Allah zai aiwatar ba.